Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. A yau za mu muku magana akan wani sabon app din nan na Palmpay. Kowa ma zai je samu abin da zai iya samu. A cikin wannan application zaka iya samun naira kuɗi kamar naira 1000. Wannan shine invited code din naka, wannan daga WEVQ din nan. In kana so kai aiki da wannan scanning kuma zaka yi aiki da scanning, kai scanning ka samu code din ka. First abin da zaka fara ka shiga maza ka je ka cikin Play Store in baka da app din Opay. Ni ina da app din Opay kamar da kuke ganin shi a tsakiyar nan, amma wanda bai da shi maza ba mu shiga cikin Play Store. In muka shiga cikin Play Store za a yi downloading din shi wannan app din Palmpay din. Muna shiga muka yi downloading din Palmpay, da mu sa Palmpay yanzu. Ba mu sa Palmpay. Kun ga muna sa Palmpay. In muka sa Palmpay kun gani daga nan zai kawo mu cikin nan wajen. To in baka yi installing ba zai nuna ma kai installing, kai downloading ne kai installing. Ni da saboda na riga na yi downloading kun ga na shiga ciki. Ina shiga kun ga ya kawo mun zan iya samun naira 10,000 yanzu ya shigar da ni ciki. Yanzu haka nan shine cikin app din. Abinda zaka fara yi kai zaka yi register ne. In kai zai nuna maka inda zaka saka sunanka da sunan babanka da invited code ɗinka. Inda nuna muku invited code ɗin shine zaka saka wannan code ɗin da ka gani a farkon bidiyon nan. To daga nan in ya shigar da kai gama register za a baka bonus ɗinka. Daga nan kai kuma abin da zaka fara sai ka ɗauki wannan link ɗinka kai ma naka sai ka share ɗin abokanka. In kai sharing wa abokanka daga nan duk wanda ya rijista kai ma ka samu kuɗi in Allah ya yarda. Daga nan dai Opay ana ta samun kuɗi yanzu gaskiya, kowa je yi kokari ya samu rabon shi a ciki. In baka wannan ba gane bidiyon ba to zaka iya mana magana kamar ta ko DM in Allah da zan guide ɗinka kamar yadda zaka yar ka fidda kuɗin ka in Allah ya yarda. Duk zaka saka detail ɗinka in kana so ka fidda kuɗin ka ta data ne ma, in data kake so ka saya da kuɗin ka, in kana so ka saya kati da kuɗin ka ne, in kana so a tura ma kuɗin ka cikin account ne ma duk za a tura maka. Zaka sa bankin wani account bank ɗinka, in kati ne zaka saka layin wayanka. Akwai wajen da ban shiga muku wajen da zaka tura wa abokanka share link ɗin nan. Duk in ka shiga wajen mi din da kasan kun gani akwai wajen mi din nan, kun ga ana wajen na shiga kun gani ga wajen da zaka tura abokan na. Kun ga sun ce maka zaka iya cire kuɗi an naira 10,000. Yanzu abin da ya rage mini kun lura naira 10 ne ya rage min a cikin account din. Daga nan zaka tura abokanka duk wanda ya register kana da kuɗi a ciki. To wannan shine wannan invite link din ku, an ce ku saka invite link din ku wannan WQV wannan WEBQL61U din nan duka manya ne, alphabet din ABC din duka a manya za ku sa su. In kun sa su a kanana ba zai yi ba. Daga nan ku wuce in Allah ya yarda zai nuna muku register ku ya successful. Daga nan kuma sai ku maza ku tura abokanku da ƴan uwanku dai su ma suka register zaka samu, kai ma su ma suka samu su tura abokansu. Daga nan Allah da za a kowa ya samu yarawansa dai a cikin wannan app din na Palmpay din. To yanzu dai ana aiki da shi sosai, kowa sai kokari ya je ya gwada. Inda bai gane ban yaso zai iya tambaya a nuna mishi inda bai gane ba. Yanzu kun gani ina so in tura wa a Facebook, kaman in tura abokaina na Facebook. Ina tura musu kun ga duk wanda ya register ina da wani abu, shi ma idan ya yi register tukunna sai tura mu. Ba za ka yi register ba dole sai kana da referral code, wannan code da nuna muku WVYY duk kai kana da shi. Yawa, thank you.